Barkamu da yau, barkamu da warhaka. Ni ne naku MK Crypto Hub. Kamar yadda na fara yau, insha Allah za mu nuna yadda mutum zai yi linki na wallet nashi wa OGC mining nashi. Da farko haka shiga mining app naka kamar haka, da ka jira loading ya bude. Ok, bari na dan delay bari mu gani, bari ya bude. So idan ya bude za ka duba wajen mining din. Na ɗin za ka danna kan mining ɗin ya tabbatar yana nan wajen. Daga sama gashi nan inda aka rubuta profile, wajen profile haka inda aka rubuta A ɗin nan za ka danna kan profile ɗin. In ka shiga ga inda aka rubuta at Ethereum address sai ka danna. Ka tabbatar ka copy na Ethereum address naka nan already ni na copy daga MetaMask. Sai ka danna get code ɗin nan. Ka tabbatar ka verify you are not a robot. Sai ka danna get code. Okay, so yanzu sun riga sun tura bari na jira su turo mu a email. Sun ce send. Bari na shiga na duba da kaina. Ga ina scroll. So gashi na turo mu. Sai in je in yi copying. Idan kai copying sai ka koma cikin application naka din kamar haka sai ka zo nan kai pasting. Sai ka danna continue. So yanzu sun ce sa address na. So already ban duba wanne ne address na. Ban kalle shi bari na searching. Ga address na sa sai in danna save address. Okay, kana haka kai linkin na address naka wa mining naka. Insha Allah kuma a ciki za su turo ma, a ciki za ka yi claiming na token naka kuwa su turo ma. In kai haka ka riga kai linkin na address naka. Sai a cigaba da ɗaukan daga ana haƙo gwalagwalai. Thank you very much. Kar a manta mana like, sharing da subscribes. Thank you. Assalamu alaikum.